na ga ya muku da an bari akai da wancan da hankalin su a kwance yanzu kun ga sun tada da kansu suka kansu ba in suka tada kansu da kansu hankali sai kun ga laifi sai kun ga kai har mota aka ba yarinya in an yi aure ba za ta zauna a nan ba kai irin kun gane Allahumma arzuqni yaran mu saboda mu riga mun tafi haka aka mu komai dan ce ki bari ya aure kayaniya ana ta tashin hankali wani kawayen su can bangaren suke da an yi cin amana wai wasu kuma da suka san suke da dan guntun addini akan su suka tabbata ba haramun bane ba dai su ba su ce komai ba dai ba su yi mai ba akai ta kacaniya dai ta ce ban saurare su ban kula su ba ku ci gaba da hidiman aure. Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanku da zuwa wannan tasha ta mai albarka wato tashar Northern Storyline. Tashar ce da ta kasance wajen kawo muku labaruka na ban al'ajabi, da ban takeici, da ban haushi. Wato duk abin da ya shafi al'umma wanda zai ilmantar ya fa'idantar kuma a dauki darussuka akan rayuwa. Na haka ku danna mana subscribe a wannan tashar. Yauwa sai ta ce ba ma zai tambaya ba saboda shi halinsa ma ba na tunanin irin wa'ancan ne. Kawai sai wata ce to sai bayan yar ta fita sai wata zauna ta ce to ai ta mata kanta karatun ta nutse yanzu dai ko da yake wancan din mata ce ba ita ta faɗa ba zuwa aka garin bincike ashe ya san dangin ɗaya kawai ne cin baka ba ai ba a irin wannan shikenan ta baki ta shiru kaban da yake faruwa ana ka ran na sai ta ce mata ai wane wancan da aka fasa aure shikenan ya mata watsa me ya faru me ya ce miki ya mata salam ta ce waye ya ce mata ni ne wane ina son na ganki da Allah because zamu magana kaza kaza ta ce a'a ba da lokaci ina da hidindimu da dan yawa da Allah kai haƙuri ba amma na samu time I'll call you zan gaya maka sai mu haɗu sai mu magana ta watsar da shi haka ba wai tana lura ko ba ta san ganin sa da aka zo aka wato ta ga wasu wata ce to kiyaye ke gani sai tana so ta bata chance din kan cewa wata ke gaya min ta bata dama idan ba ta son wannan da ifto yanzu kada a zo a mata dole ko tana ganin dan uwar uwa ko tana so ta faranta wata kun dai gane irin abin yarinya ta ce ita wallahi ta manta da shi bata ma san yana rayuwa ba wallahi ta manta da shi a bane sai wata ce to babu damuwa bai kamata a ce an bashi dama ya zo ko na batun da an kama ana magana don aka share bayan sun mata kawai shikenan sai wannan din ya zo ya ce shi yana so a yi da Allah saka bai zama sosai kuma matarsa tana nan gida bai tafi ita kuma yana sai samu matar zirga tafi ita dai irin dan wasu abubuwa kullun ya zo ya ci abincin hotel ko kuma ya kama a da sauransu dai dan suka ce to ba laifi wani abin da ba sai an tona tsakanin miji da mata ne wannan da sauransu maybe ko yana da matsala a can yana sai canza aka ce to ba laifi suka ce to amma idan an yi before sai ta gama makarantar ta dan yi waye sannan da sauransu to already shekara 1 da rabin nan da shekara 1 da an kai da rage da wancan surba tana final year ne suka yi da wancan shine aka ce to ba laifi za a zo a yi ta gama komai dan abin da ya rage dan kadan ne a makaranta an zo a karasa kawai man ta zance makaranta kawai inda yana da yanda zai aka fito ta ce zance wasa ko ba sai zance zama gaskiya ba yanzu za a zance ɗaurin arewa sai aka ce to ya kamata dai a bincike ta ce tun da aka kira binciken na hankalinta ita shi saboda tana tunanin kar a kuma ta dai barwa Allah zabi ta barwa Allah zabi to ita a garin bincike sai ba a binciko nata ba sai aka binciko na kawayen nan nata kun ga shi sharri yake dan aike ne bibi aike in ka aike shi in ya tafi sai idan ya koma maka ashe ɗaya daga cikin su mijinta ne ɗayar wadda aka yi auren ta din an yi auren ɗaya a cikin su to mijinta ne dama ita ɗayar yar uwan wancan da ƴaƴanta kanana ne so ɗayar aka yi wacce ita ce aminiyar ta sosai mijin yarta ne so sun riga sun rabu ba san me ake ba san yarta aure kaza nan aka je aka binciko sai aka fara kayaniya ai haka ba zai yi ba to ni a daidai inda ta je page na ta same ta mun magana ta ce ita tana cikin tsaka mai wuya ta kira yarta sai shawara ita ce ina ruwanki da su ta ce zaki iya ta ce ni ba abin da zan iya ba sai ita da ta zo tana magana tana tunanin in ba ta shawara anya ba za su fasa ba na ce wa da fatan kun shirya tsaf don ci gaba da jin wannan labari mai matuƙar ban al'ajabi. Wato wannan labari akwai darussuka masu ɗimbin yawa da za a ƙara da su a ciki. Kawai ni ga muku ta zo ta fara shawara da na zama abokin shawara ta da abin da aka sai ta ga mace gashi ta ce ita matsiya mata yawa sun fara mata magana sun ji labari sun samu labari tunda za a yi bincike ita tana ta irin kusan za a yara wasu kishiya ko ba su har manya ma suna haukacewa zance ya je gunsu suna ta mata suna ta menene kuma suna tsoro zo su tankare ta gaya ma a sako yar ko wani abu faru so suna ta baya da abin ya za a yi haka ta fara dan me za ta ba ita ta ce to ai ni ban ma san an yi aure ku ba ni ba na cin wannan garan ta ce kuma Allah bai taba hannuna abu amma da farko ta ce kafin ta yaka da su zuciyarta ta murje ta sanyi tar sai da ta ce ko dai ta kira ita sa'urar fasa ba haka tsakanin su dan su sun mata bai kamata ta rama ba sana mun magana nace mata ba rama wai ta kai ba
nace ba rama take ba haka abin ya faru. Nace saboda sun dauko mugunta ne a ransu suka sa suka yi miki ke ita ka ta samu. To har kullun a ringa duba ba idan kai wani lokacin muguntan da kake kanka kakewa. Kun ga irin wannan da sun batta ta auri wancan babu ruwansa an gama magana. Yarsa tana nan. To yanzu gashi mijin yar tasa shine mijin. Ya ta da za ta auri mijin yarsu. Abin yana musu ciwo suna da mun sani da mun bar an wancan. To wai menene riban mutun ne? Kai kana da ko danka bai samu aure ko kuma kawai ba kama da da shi dan wani ya isa aure kawai ya sami rufin asiri zai aure shi sai ka saka bakin ciki a ranka ka daddage kai ba za a yi ba ina ruwanka baka ba da mijin nan baka isa ka ba da komai ba wallahi baka bayarwa sai dai kai sila kai ne sila dalilin wani ya haɗu da wani ko kuma kai ne ko kuma dan uwanka ne amma ka faɗa abin alkhairi mana ka faɗa alkhairi ina yawan ji a wa'azi magana mai daɗi ma sadaka ce murmushi zama da mutane lafiya karka tozarta mutum karka ci mutuncin mutum duk abu ne mai kyau to amma ya zaka je ka hana harka aure kamata a ce kai kake shirya an azo da baraka a ce a'a mutum zai iya canzawa zai iya denawa zai iya waye ka gane mutum na canjawa ba a yi predict nan adam saboda yana canja kowane lokaci sai ka bashi zato mai kyau na ce mata aini nan in kika rike mun wuta na rike miki wuta fa sai an yi aure ban ga dalilin da yasa zaki kyale su ba kuma da mai ita din masu dan daidai ne ba yabo ba fallasa su ba talaka ba za su kudi ba kare mu komai ka rasa ba kana dan lallaba rayuwar kare kai dai ba mai kudi ba tsaka tsakiya dai baka tambaye kowa kana da yanda zaka ana ci kokowa nace ki rufe kunnen ki nace kuma duk abin da kika ji an yi wanda bai miki daidai ba ki mun magana ne kuma zan ga miki yanda sai saboda ni idan ka mun wannan wallahi yar ta kife zan zama maka kan ba sai an yi ba in dai da kunya ne ba ai haka to zan iya a da dan kunya amma kaman haka ka hana yata ta aure da farko yanzu a zo zaka aure mijin yarka ai sai na ga abin da ya ture buzu na shi yawa a gafarce da ka azai ma da yaccance aka dinga fama shi miji ko ta kansu ma yana yi ba wanda ya sai masa magana kusan mutanen mu in kana da kuɗi a iya maka magana tsoron ka ake ji karkace pam a ce suna ta zagurgunan su na mata ce kawai ba ke zaki ba da go ahead ba uban yarinya ma ga magana kawai a ci gaba da fatan kun shirya tsaf don ci gaba da jin wannan labari mai matukar ban al'ajabi wato wannan labari akwai darussuka masu ɗimbin yawa da za a ƙara da su a ciki ta mun rantsuwa kan shi ita bata san an yi bikin ya ba dan ba su gayyace ta ba a gari ta je saboda ta daina shiga hulɗa su manta da ita kawai irin fishi akan kawai ta je san komai ba nace kaddara ma kin sani ba haramun bane wani lokacin muna so mu haramta abinda ba haramun bane saboda mu al'ada yahuda mun riga mun zama kawai sai ka yi magana ka ringa dauko al'ada kana sawa al'ada a'a aka zo dai magana aka fara tiriyan ga abinda ake ciki a gaya mun ga abinda ake ciki a gaya mun na ce fa kina ga miki kawai da kanki inda kina son miki shawara na ga da farko kamar za ta kuɓuce tana son ta zaga ta na rinka kiranta ni ma ina cewa ba za a yi haka ba waye na har gidansa na je na sani na gansa na ga ina mai ta ce ita ba abin da idame ta dama tunda aka mata haka ita yar gayu ita masha Allah yarinya wallahi tallahi kawai in ga muku aka ga mu komai na aure kun ga lefe na ga muku da an bari aka yi da wancan da hankalinsa a kwance yanzu kun ga sun tada da kansu suka kansu ba in suka tada kansu da kansu hankali sai kun ga laifi sai kun ga har mota aka ba yarinya in an yi aure ba za ta zauna a nan ba kai irin kun gane Allahumma arzuqni na yaran mu saboda mu riga mun tafi haka aka mu komai dan ce ki bari ya aure kayaniya ana ta tashin hankali wani kawayen su can bangaren suke da an yi cin amana wai wasu kuma da suka san suke da dan guntun addini akan su suka tabbata ba haramun bane ba dai su ba su ce komai ba dai ba su yi mai ba aka yi ta kacaniya dai ta ce ban saurare su ban kula su ba ku ci gaba da hidiman aure aka gama komai na aure in fact aka zo ka daura aure last week ai an gama komai ko an daura aure dai yawanci bidai da zamu yi biki wani waye duk shirman mu ne an riga an gama gaskiya an gama an kai yarinya gidanta anan daga nan za su wuce za su je yana da gida a Abuja za ta dan zauna a Abuja daga nan sai su in zai tafi za su ita a Abuja su zauna waccan ɗaya yar tana nan na ɗaya ina mamaki ina da wani labari makamancin wannan shi cousins ne suka auri miji ɗaya to ni a rayuwa ta ban taɓa gani ba irin wannan labari ake bani sai dai wannan na gan shi da idona sai wannan na gansa da idona sai dai in ji a labari ai kaza labari ne to confirm wannan an ka gaice ni a wurin na je biyun nan na yi mamaki amma da wani maybe na manta na cin zan gaya mu so na ce mata
ta ce in bada a page na ce zan bada, amma ban so na bayar da farko, so da ina tunanin za ta iya kubuciya tana tunanin wa'ancan kamar ba ta kyauta ba, me da kar ta fasa na riga na bada labari, so nake sai an yi komai. Ni biki na gani na faɗa, biki na masu kuɗi sosai da tiket ɗina na zuwa Abuja ba zan nuna muku ba, na ce ba zan je ba saboda kamata a rage bakin ciki. Bai kai ka ko ina ba, mugunta ba ta kai ka ko ina. Rabon kashi kake samu, rabon kashi kake ci. Mu ringa haƙuri dan Allah, mu ringa haƙuri. Kar ku sake a bako labari ba tare da kun ga ci gaban wannan labarin namu ba. Ina mai matukar tabbatar muku cewa idan kuka sake ku kalle ci gaban labarin nan, za ku sha matukar mamaki yadda za a karkare a ƙarshen abin. Don haka ku danna subscribe don ci gaba da samun labaruka irin wa'annan.